Hajiya ya ban gudu, hajiya ya ban gudu, hajiya ya ban gudu. Allah zan sa a fahar shi ne ke yi mana. Hajiya ya ban gudu, gabas yamma arewa muka bi dole a san mana. Hajiya ya ban gudu, tafiyar babariya Allah ne ke mana. Hajiya ya ban gudu, ya Allah ka da mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu. Ina sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da kwara, muna siya muna saidawa. Sa'an nan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami wa gurin. Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu. Muna da manyan rishiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban buras ɗinmu kuma yana Dukku Junction na Jasita Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da tsari a farashi mai sauƙi masoya sai kun zo. Kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka. 080-366-13809. Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka. 090-5914-1000. Kamfanin Yahaya Bungudu, ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana sai kun zo. Kana gama shan kunun nan ka fare mata kirari sai ta gararara. Kirari ake mata sai kin gara sai ta dinga ɗiban kuro tana zuba a rogo tana ruba mu. A duk lokacin da kewa kadaici da kuma kunci suka tare a zuciyar ɗan adam, babban makamin tarwatsa su shine nishadi. Ina son da duk abin da take so dole in so mata. Haka ne gaskiya. Hakan yasa babbar kamfanin nan mai suna Karishima Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim ɗinta mai suna Sai ta garara, Sai ta garara. Kamar yadda a baya ta nishadantar da ku da fina-finanta masu kayatarwa irin su Jan Kunne, Filin Daga da dai sauransu. Wannan karon mata sake an tayo muku da wata zazzafa wato Sai ta garara. Aka gyara goron na aka kasa mata za a ci ribar naira 50 a ciki. Amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta gararara kawai ta miƙa mai gora. Wannan fim na Sai ta garara ta kunshi abubuwa daban-daban kamar su nishadantarwa, fadakarwa da kuma wazantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai ta garara to fa dukkanin cakwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba. Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi mu na ba ku kununan kyauta ma. Ba da kai ki asare. Tarara. Wayo Allah na. Tabbulu. A guri ta kai, wai ita ganin rara za ta? Din Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shan ruwa kan doka, kamar yadda aka ce jiki magayi kwaki jin bari ya ji ohu. Fim din Sai ta garara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yan damarar shiga birni. Duk wanda yake so na saurara. Ni domin ganin shahararren fitacce babban tauraron mawakin nan wato Rarara. To, Tarara, ina tararan ta je ne? ya lamarin zai kasance ganin ne ko akasin hakan zaka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na Sai ta garara, a inda ba kasa na ake gardaman kokawa, haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya kare. Domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna Sai ta garara za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mu mai suna Filin Daga 24 TV. Wannan fim na Sai ta garara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a karfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka daura. Ko kuma ku tuntube mu akan nambar waya kamar haka 0703474849. Sai ta garara, Sai ta garara. Karima baiwar Allah, Karima mai haƙuri na tare da samu, Karima kuma yayi farko zai ƙarshe, Karima share hawaye barko ga Karima mai haƙuri wata
saki je. In kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole a je. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah. Karimatu. Na'am. Zan tafi anguwa. Ki tabbatar kan na dawo. Kin yi wanke-wanke, kin yi shara. In kuma baki ba har na dawo, cikin ki zai gaya miki. Na ji mama. Na tafi. Goma in sa kike ƙara kiɗi. Wai ma ta yaya abin nan ya faru? Bayan na san a gidan nan duk abin da aka saki kina kokari kina yi. Ba tare da gajiya ko nuna damuwa ba. Ki haƙuri Karima. Na san cewa ba za ki taɓa aikata abin da bai dace ba. Wai ma wannan abin da ya faru Suleiman ya sani. To ya kamata ya sani. Yanzu nan zan tashi zan je in sanar da shi insha Allah. Kwantar da hankalin kin ji ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ta sallama tun ɗazu ba wanda ya amsa. Na amsa baka ji bane. Amma ni dai lokacin da na shigo ba wanda na ji ya amsa min sallama. Na amsa baka ji bane. To ina Karima? Na aike ta. Duk gidan nan ba yara ne ita kadai ne za a ce. Ita nai niyyar aiki. Za ka yi wani abu ne? To ai in ya kama zan yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Karima. Daga ina? Waye ya aike? San da zuwa. Yau sani. Amma ya naga fuskar ki yayi wani iri. Ba. Eh? Ba. Ki faɗa min gaskiya mana. Gashi nan ina ganin abu a fuskar ki amma kina gaya min wai ba komai. Wai me yake ma yarinyar nan ne? San da zuwa. Wai ba za ki faɗa min ba ke nufi? Duk gidan nan ba kowa sai ita za a ringa aika?
To ko kai zaka na zuwa? To in ba zan je ba dai amma ya kamata akwai wata. Ban ga damun aiken wata ba. Ita ne niyya aika. Ita kika yi niyya aika? Kwarai da gaskiya. To wallahi zan dau mataki a gidan nan. Matakin banza, matakin wofi. Shi wannan kallon da yake mana yana ganin zai iya yin wani abu ne? Yayi mana. Sakare. Amma Binta baki da imani kuma baki da tausayi, baki da tsoron Allah. Ni za ka kalla ka ce ba ni da tsoron Allah, ba ni da tausayi? Kwarai kuwa baki da su. Ni? Kwarai, saboda duk wasu abubuwa da yake yi. Binta, kin kwashe kayanki a gaban Allah da manzansa. Kullum burinki ki kuntata wa marayu? Saboda munanan halayenki? Baki da aiki sai kuntata wa kalma? Wannan ba hali ne mai kyau ba. Inda wannan halin ne ba za ki taɓa shiga aljanna ba. Ko yarki ce take budawa a shiga aljanna, Binta ba za ta buda miki shiga ba. Ki ji tsoron Allah. Hajiya ya ban gudu, Hajiya ya ban gudu, Hajiya ya ban gudu. Allah zan sa a fahar shi ne ke yi mana. Hajiya ya ban gudu. Gabas yamma arewa mun tabi dole a san mana. Hajiya ya ban gudu. Tafiyar babariya Allah ne ke mana. Hajiya ya ban gudu. Ya Allah kada da mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu. Ina sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da kwara, muna siya muna saidawa. Sa'an nan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami a gurin. Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu. Muna da manyan rishiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban buras ɗinmu kuma yana Dukko Junction na Jasitar Guraren Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a farashi mai sauƙi masoya sai kun zuhu. Kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka. 080-366-13809. Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka. 090-5914-1000. Kamfanin Yahaya Bungudu ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana sai kun zo. Suleiman abinda matan nan take mana ya yi yawa, kwata-kwata ba ta tausaya mana ko kaɗan. Hankalina ya yi matuƙar tashi akan abin da take yi wa Karima. Na tabbata babu wani mai imani da zai yi abin da take yi ma Karima. Gaskiya ne, amma laifinmu ne saboda ba ma iya yin magana kwata-kwata, kuma babu wanda zai yi mata magana a kanmu. Shi yasa rashin imani ta yake ƙara ci gaba. Amma ina so in sanar da ku cewa ba za a ƙara yin haka da ni ba. Kamar yaya? Ban fahimce ka ba. Me kake nufi? Billahi la ilaha illa huwa, daga yau
na daina ɗaga mata ƙafa, na janye duk wani girmamawa da nake yi mata, duk ƙanƙantan alfarma na janye tsakanina da ita, na daina saurara mata ko kaɗan akan kowace irin mu'amala. A'a Suleiman, ba za a yi haka ba. Kar ka manta da cewa har yanzu uwa ce a gurinmu, don haka mu ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Ka yi haƙuri Sadiq, na gaya muku duk iya abin da zan iya yi, don haka ni na bar ku lafiya. Suleiman. Ya Sadiq ya shi. Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Amin Karima, amma dai ya kamata a ce ko kaɗan ne ya saurare ni. Kar ka yi hushi don bai saurare ka ba. Da shi kenan, ba komai. Me yake faruwa ne? Na kama kina cikin damuwa ne. Ban da lafiya kuma na jin yunwa. Baki da lafiya kuma kina jin yunwa. Su mutanen gidan ba su baki abinci ba? Sai Zainab ta ce kami a bani. Sai Zainab ta ce abinci kami a baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba ta kyauta, ki haƙuri. Wannan jakuwa ko wani canji a jikina. Ɗari biyar ne kawai a jikina ga ake amfani da ita. Ki haƙuri. Ina sai ma da abu. Karima! Na'am. Karima! Ba ni 500 ɗina da kika ɗauka a ɗaki. Ba ni 500 ɗina da kika ɗauka a cikin ɗaki, caje min ita. Fito da shi! Fito da shi! Ga 500. Kin ce kuma baki shiga ɗaki na kin ɗauka ba. Waye baki? Barauniyar banza barauniyar wofi. Ba barauniya bace. Ba barauniya bace. To munafiki! To munafiki! Wanda ake yi ba a kyauta ki hakuri yanzu nan ni na bata wannan ni za a munafurci kenan ta ɗauko 500 ɗin a ɗaki ta kawo ta ajiye a hannunta kai ka ce kai ka bata ka koyi rashin kunya irin ɗan uwan naka kenan kai ma za ka fara mu ci gaba munafukan banza munafukan wofi na karɓi 500 ɗina in kin yi haƙuri wata rana ne ma za ki ce kuma dole. hakan ba zai yi domin ba zan iya tafiya in bar Karima cikin wannan halin ba, domin idan na tafi na bar Karima cikin wannan halin to abin da zai faru Allah ne kaɗai ya san iyakar shi, kuma gashi dan uwana Suleiman ba shi a gari ma ba komai zan haƙura in zauna don ma akwai yiwuwar hakan. Karima baiwar Allah, Karima. Bukatun yanzu
shawara da tattara zuwa nan gaba saboda kaɗan ya rage sai kin samu zuwa da rayuwarki. Bari ma ki ce na rantse da sabbin da kin samu Zainab za ta tarwatsa rayuwarki. Na tada wata kura na jefa ki a ciki kuma kaf gidan da babu wanda ya isa ya fitar da ke daga wannan kura. Ƙarya kike Zainab. Ba ki isa ba. A nan dai baka da amfani domin baka isa ka hana ni abin da nake so yi mata ba. Domin babu abin da ka isa kai akan abin da nayi niyyar da ya mata. Ba zai mamaki ba dan kin mai rashin kunya. Na san gado kika yi sannan rashin kunya ki ba shine yasa ka ji ma kuka ba. Kuma baki taba sa ki kuka ba tun da kike. Ina sanar da ke cewa domin da ke da mamu ba ku daga cikin mutanen da manzon Allah ya ce. Na gaji bace min daga nan. Karima. Ki haƙuri inda sabokin saba da halin wannan ita da mamanta. Ki haƙuri. Kuma zama haƙuri kawai muke yi. Amma akwai lokaci. Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe kare. Hajiya ya ban gudu, hajiya ya ban gudu, hajiya ya ban gudu. Allah zan sa a fahar shi ne ke yi mana. Hajiya ya ban gudu. Gabas yamma arewa muka bi dole a san mana. Hajiya ya ban gudu. Tafiyar babariya Allah ne ke mana. Hajiya ya ban gudu. Ya Allah ka da mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu. Ina sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da kwara, muna siya muna saidawa. Sa'an nan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko tsari. Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami wa gurin. Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu. Muna da manyan rishiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban buras ɗinmu kuma yana Dukku Junction na Jasitar Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da tsari a farashi mai sauƙi masoya sai kun zo. Kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka. 080-366-13809. Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka. 090-5914-1000. Kamfanin Yahaya Bungudu ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana sai kun zo. Kana gama shan kunun nan ka fare mata kirari sai ta gararara. Kirari ake mata sai kin gara sai ta dinga ɗiban kuro tana zuba a rogo tana ruba mu. A duk lokacin da kewa kadaici da kuma kunci suka tare a zuciyar ɗan adam babban makamin tarwatsa su shine nishadi. Ina son da duk abin da take so dole in so mata. Haka ne gaskiya. Hakan ya sa babbar kamfanin nan mai suna Karishima Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim ɗinta mai suna Sai ta garara, Sai ta garara. Kamar yadda a baya ta nishadantar da ku da fina-finanta masu kayatarwa irin su Jan Kunne, Filin Daga da dai sauransu. Wannan karon mata sake an tayo muku da wata zazzafa wato Sai ta garara. Aka gyara goron nasa ka sami ta za a ci ribar naira 50 a ciki. Amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta gararara kawai ta miƙa mai gora. Wannan fim na Sai ta garara ta kunshi abubuwa daban-daban kamar su nishadantarwa, fadakarwa da kuma wazantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai ta garara to fa dukkanin cakwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba. Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi mu na ba ku kununan kyauta ma. Ba da kai kyasa ne. Tarara. Wayo Allah na. A guri ta kai, wai ita ganin rara za ta?
ɗin. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shan ruwa kan doka. Kamar yadda aka ce jiki magayi kwaki jin bari ya ji oho. Fim ɗin sai ta garara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yan damarar shiga birni. Duk wanda yake so na saurara. Ni domin ganin shahararren fitacce babban tauraron mawakin nan wato rarara. To. Tarara? Ina tararan ta je ne? Ya lamarin zai kasance ganin ne ko akasin hakan zaka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na sai ta garara a inda ba kasa na ake gardaman kokawa haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya kare domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna sai ta garara za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mu mai suna Filin Daga 24 TV wannan fim na sai ta garara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a karfe 8 na dare ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka daura ko kuma ku tuntube mu akan nambar waya kamar haka 0703474849 sai ta garara sai ta garara. Karima baiwar Allah Karima mai haƙuri na tare da samu Karima kuma yayi farko zai ƙarshe Karima share hawaye barko ga Karima mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha roman sakiri in kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole ali Karima baiwar Allah Karima share ƙwallo Karima kin riƙe Allah kina yawan yin sallah